ga duniya a hannun hauni ga lahira a hannun dama nan duniya a zaune karau uniya can lahira a samu sala'ama duka inda ka ji an ce sani to awwalin sananan dama zan hau sama a mikon tsani dan hauhawar ta zo da sala'ama tsanin annai da dan adana aniya mai tambari da kairul barkanmu da wannan lokaci yan uwa da abokan arziki duk inda masoyinmu yake a fadin duniya to anan za a ga mu a daidai wannan gaba nake shelantawa lokacin al'umar jihar Kaduna cewa ranar 30 ga wata wanda ya kama ranar Monday kenan litinin mai zuwa wanda ta yi daidai da wato ainihin ranar 30 ga wata na Janairu a cikin shekara ta 2023 Sani Sha'ban wanda aka fi sani da Sani Muhammad Sha'ban dan buran zazzau right honorable zai yi gangamin taro dan kaddamar da takararsa a matsayin dan takarar gwamnatin jihar Kaduna dan cigaban al'umma dan kawo ingantaccen sauyi a jihar Kaduna samar da lumana da zaman lafiya da tsaro da ingantacciyar mu'amala ga al'ummar Kaduna mu kasance tare a wannan wuri a wannan gangami da za a yi a karamar hukumar makarfi a tashar yari mu kasance tare muna wurin mu kasance a wurin da karfin Allah ruwan daramai game wa gari mai karamu da doki sarari sake na zuwa baka hadari ka zarce waje da wai sukari a shaka a kwana ba hadari doki da jaki da alfadari ware su aiwa wani hadari wanda ya san in so ba bidiri ga alfaharin mutanen gari mai alfarma gari da gari